Tofa wata sabuwa yanzu jami'an hukumar DSS sun kama Umar Bana, ɗaya daga manya-manyan jaruman masana'antar Kannywood, sannan kuma jaruman TikTok. Shi dai Umar Bana, idan ba ku manta ba, cikin satin da ya gabata ya fito ya koka akan rashin mutuncin da jami'an tsaro suka yi masa, inda a jihar Borno suka ƙwace mishi motarsa, wanda kuma ya yi magana take yanke a wannan lokaci. Suka so su harbe shi da bindiga, amma kuma sai Allah ya ba shi sa'a ya gudu, wanda bayan ya gudu kuma kimanin ƙarfe 2 na dare, inda suka je gidansa domin su kamo shi su ci zarafinsa, amma kuma ba su samu ganinsa ba. Ashe dai wannan jami'an tsaro, mutane da dama suna gani wannan rikici ya wuce tsakaninsu da Umar Bana, ashe su suna nan sun ƙullace shi a zuciya, wanda kuma a ƙarshe suka haɗa baki da hukumar DSS, inda Umar Bana ya shiga suna nan suna neman sa kuma suna ƙoƙarin su kama shi, wanda kuma a ƙarshe dai yau sun samu nasarar kama wannan bawan Allah, wanda tuni yanzu haka yana hannunsu. Sai dai wannan Umar Waida ne, kuma shine babban abokin Umar Bana, wanda duk wani abu da ke faruwa Umar Waida yakan fito ya sanar ma mutane, inda ya ce lalle wannan maganar jita-jita da ake yaɗawa a kafafen sada zumunta, inda wasu suke ganin kamar ba gaskiya ne ba, ya ce lalle abin da ya faru da Umar Bana gaskiya ne. Yanzu haka yana hannun jami'an DSS a riƙe, inda Umar Waida ya fito ya kira ga jami'an hukumar DSS lalle su sassauta ma wannan bawan Allah, sannan kuma su gaggauta sakinsa, ganin cewa lalle yana da iyalai. Yanzu haka matarsa tana nan haihuwa ko yau ko gobe, wanda kuma ya ce yanzu idan matarsa ta samu wannan labari, to za ta iya kamuwa kuma da wata matsala. To sai dai ko da wani lokaci, kamar yadda kowa ya sani, shine su jami'an tsaro irin su ɗaya da 'yan bindiga, ba su da imani sannan kuma ba su tausayi. In dai haka kuskura ake zargin ka da ka aikata laifi, in sun kama ka, in sanadiyar haka zai sa duka dangin ka su mutu, to sai dai fa su mutu, amma lalle su sai sun kama ka. Su jami'an tsaro ko da wani lokaci abin da suke bukata shine in sun kama mutum, kawai ya ɗaga waya ya kira wani babba a gwamnati, ko gwamna ko shugaban ƙasa ko ɗan majalisa ko shugaban sojoji ko kuma shugaban 'yan sanda, to kawai su abin da suka sani kenan. To in kai haka, to dole za su ɗaga ma ƙafa, tunda zai kira waya ce a sake ka, wanda kuma shi ya san DSS idan ya taurin kai take yanke za a juye da kes ɗin kuma a kama shi. To ganin haka sai ka ga sun sake ka. To amma in dai ba haka ne ba, duk wani abu da za ka gaya musu Allah ko manzansa za su nuna kwata-kwata ba san haka, ba san wannan ba. To kuma su ma haka 'yan bindiga suke, duk lokacin da aka ce yanzu sun riga sun kama mutum, to lallai fa za ka ga ba za ka taɓa nuna musu don Allah su yi haƙuri ba, sai dai kawai ka ɗauki kuɗi ka bayar. Sannan kuma gashi zaluncin da 'yan bindiga suke, ko da wani lokaci idan aka ɗauki kuɗi da gaugawa, lallai in sun kama mutum aka je aka kai, to sai ka ga sun ƙara riƙe shi, inda su hangen cewa lalle danginsa suna da kuɗi, wanda kuma sai su ƙara linka wannan abin da suke nema, ko kuma su ƙara faɗar wani hidima saboda a yi musu shi. Abin da zai baka haushi, kowa san yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya, matsalar mu ba shine ba a kama Umar Bana, babban matsalar mu shine ga 'yan Boko Haramun nan, musamman a jihar Borno, wanda kuma kuna ganin ko cikin watan azumin nan irin aika-aika da wayannan 'yan Boko Haramun suka yi, inda suka kama mutane suka ci gaba da kashewa haka kawai babu gaira babu dalili. A kuma wannan abu ya faru ne a garin Goshe, wanda hatta sojoji da aka aje a wannan gari suka kama suka musu yankan rago, inda suka ci gaba da kwalla da kansu. To amma kuma yanzu da a ce wannan jami'an hukumar DSS sun haɗa kai da sojojin Najeriya, an ji an kama waɗancan masu laifi, wai ba ji aka kama su ba, sai wannan wanda bai ji bai gani ba, wanda yake fitowa yana ɗan neman abincinsa a kafafen sada zumunta, shi aka sa ma ido, wanda yanzu haka an riƙe shi. Wanda kuma riƙe wannan bawan Allah, kowa san cewa ba ƙaramin zalunci ne ba, domin a shekarun baya da suka wuce mun san jami'an tsaro ana ganin su da daraja, ana ganin su da mutunci, wanda zaka ga
ko mota za su hau ko mashin za ga talakawa ba su karɓar kuɗinsu saboda shi ɗan sanda kamar yadda ake faɗa lalle abokin kowa ne. To amma ina ganin ɗan sandan ma irin na da ne, amma ɗan sanda na wannan zamani gaskiya ba abokin kowa ne ba, domin shi ɗan sanda yanzu za ka ga mutane da dama in sun gan shi suna gudun sa ne, kamar yadda idan ka ga ɗan bindiga za ka gudu kare kama kai zalunce ka, to haka za ka ga mutanen mu yanzu idan sun ga 'yan sanda lalle suna gudun su ne domin kar su kama su cuce su. Domin yau a ƙasar nan tamu ne za ka ga ɗan sanda akan cin hancin naira 10 ko naira 20 ya sa bindiga ya harbe musulmi ɗan uwansa. Abin da ke faruwa kenan, domin yanzu duk mai bibiyar hanyar Kaduna ya san rikicin da ke faruwa wani lokaci tsakanin direbobin Dangote da jami'an tsaron sojoji, inda za ka ga sun tsare hanya za su ce lalle sai ya ɗauki cin hanci an basu, wanda kuma kowa san cewa ita wannan doka ta ƙasa ba da ta da ba mutum cin hanci ba, domin ko da wani lokaci duk wani aiki da zaka yi a matsayinka na jami'in tsaro ita gwamnati ita ke biyan ka albashi, ba talaka dan uwanka zai biya ka albashi ba. To amma sai ga dalilin wannan cin hanci wani lokaci sun kama direba sun mai dukan ɗaya, wani lokaci ma su harbe shi su kashe shi. To sanadiyar haka sai ga direbobi sun kulle hanya, wanda kuma a ƙarshe sai ga an zo ana basu baki dan Allah da Annabi ayi haƙuri a samu a buɗe wannan hanya, wanda kuma ni ya tabbatar yanzu inda a ce direbobin nan za su daina yin tuƙin motar nan su kyale kowa, tun na tabbatar cikin awa 24 wasu ma za ga sun fara mutuwa saboda yunwa, wanda kuma kowa san cewa wannan direbobi da Dangote suna ƙoƙari a ƙasar nan ko ina su suke yawo da kayan abinci suna taimakon al'umma suna kaiwa. To amma kuma wanda ya kamata yanzu a ƙasar nan ma a ce lalle an girmama su fiye da kowa, amma kuma sai ga wasu ake wulakantawa akan kuma wani kuɗi na cin hanci wanda yake kwata-kwata ba wajibi ba, wanda shi kanshi ma mai kamfanin bai wulakanta su ba. To barantana wani banza can wanda bai wuce a ɗauke shi a matsayin mai gadi ba, wai shine kuma zai zo kaga ya kama direbobin ne yana wulakantawa, wanda ni na tabbatar su kansu yanzu manyan motocin nan da suke tukawa su kansu direbobin ni na tabbatar albashinsu ya fi na wayannan sojoji, wanda kullum za ka ga su ake kamawa ake kashewa amma ba a biyan su wani albashin kirki. Kuma muka sanin tamu Najeriya ba ya ka taɓa sanin cewa akwai doka ba, sai in ka fito kafafen sada zumunta lalle ka sauki gwamnati, to a wannan lokacin za ka gane cewa akwai doka. Amma mu yanzu a ƙasar tamu Najeriya ne za ka ga an zo an kama mutane an kashe mutum 200 sannan a ɗibo mutum 50 a tafi da su daji a ce a ɗauki kuɗi a kai, kuma ka ga an je an kai abin da zai baka haushi. Kuma idan ka fito ka ce ba gwamnati, kada ka ce ba gwamnati, za ka ga duk inda kake an yi tirakin an kamo ka. To amma kuma su waɗancan masu laifi da suka zo suka yi wannan aika-aika sai karsa me yasa su ba za a yi taɓa yin tirakin ɗinsu a kama su ba. Domin yanzu wannan bawan Allah Umar Bana ni na tabbatar da a ce shi ɗan ta'adda ne kuma da bindiga hannunsa, duk abin da zai fito ya faɗa akan jami'an tsaro ba wanda zai kuskure ce zai kamo shi. Domin yanzu ku duba ku ga Shekau shugaban 'yan Boko Haramun lokacin da yana raye a ƙasar nan tamu Najeriya, a wannan lokaci ya kira ga shugaban sojoji ce lalle ya aje wannan aiki na demokradiyya ya dawo ɗan Boko Haramun, inda ce a wannan lokaci idan kuma shugaban sojoji lalle bai dawo dan Boko Haramun ba zai shigo hafadar gwamnati zai kama shi a wannan lokaci ya hukunta shi. Inda a wannan lokaci shi kan shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya ce lalle shi kanshi ya aji wannan mulki na demokradiyya kafirci ne ya dawo dan Boko Haramun shine addinin musulunci. Amma kuma a wannan lokaci shi ma shugaban ƙasar Najeriya shi ma ya taurin kai inda bai dawo ba, kuma sanadiyar haka kuna gani ya dinga kawo har-hare ko ina yana kawo mutane na kashewa. Kuma a wannan lokacin akwai DSS a ƙasar nan, akwai sojoji a ƙasar nan, akwai 'yan sa kai a ƙasar nan, amma kuma duk ba su ɗauki mataki akan Shekau ba. Duk irin wannan barnar da yake sai gashi shi kuma wannan bawan Allah bai kashe wani ba wani mai bin sa bashi, bai zaki kowa ba, amma kuma saboda ƙarfin iko yanzu shi gashi an kama shi an ci mutuncinsa, wanda ni na tabbatar yanzu da a ce Umar Bana in an sake shi zai bijire ya ɗauki makami, kuma sai ga daga baya an zo ana neman sulhu da shi yayi haƙuri ya aje makamai. Kuma abin da ke faruwa kenan da wani a ƙasar nan tamu Najeriya ne za ga wannan 'yan bindigan ko da lokaci suna kama mutane suna kashewa, amma kuma sai ga an fito ana lallaba su cewa lalle abin da aka yi musu su yi haƙuri, ana ba su haƙuri akan cewa lalle su aje makamai, sai dan kanan mutane suna kashewa. Amma kuma za ga wanda ya fito yana lallaba kuma yana son a zauna lafiya, domin kamar da Hausa suke cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. To amma kuma shi za ga jami'an tsaro sun fi matsawa a kansa, kuma shi za ga lalle an fi wulakanta shi. Sai dai yanzu mutane da dama sun zar ido su ga yadda wannan rikici zai kare tsakanin Umar Bana da kuma wannan jami'an tsaro da suka kama shi. Shin za su yanka ne su ci naman sa, ko ko a'a daga nan za su mika shi kotu ne? Kuma za mu ji shin da wannan laifi ne ake tumarsa. Kun san dai da kasan ta take Najeriya wani lokaci ba ga laifin komai za ka yi ba, amma jami'an 'yan sanda da yake suna da dama a gwamnati cewa lallai
su kai kotu sai ga an kama ka an kai kotu an rubuta duk abin da ga dama da wanda yake na gaskiya da wanda yake na ƙarya akan ka kana ji kana gani haka sai a tura ka gidan yari a daure ka domin yanzu ba za ka san cewa lalle jami'an tsaro suna cutar da mutane ba sai ka je gidan yari inda za ka ga mutum an kama shi wani ya shekara 10 wani ya shekara 20 ba tare da laifin komai ba haka kurum saboda wani dalili na banza an kama shi an tura shi gidan yari an manta da shi wanda kuma mafi yawanci wannan lahaga laifin jami'an tsaro ne tunda yanzu wanda ya kamata lalle a ce sun kamo su musu irin wannan daurin sai ga ba su ake kamowa ba wani lokaci kuma su za ga suna da iyayen gida wanda ko da tsayi ya sa misali an kama su za ga daga baya iyayen gidansu sun je sun fitar da su tunda kuma wani lokaci su kansu suna da kungiya mai karfi wanda za ga ko da an kama ɗaya daga cikin su za su ɗauki lauyoyi wanda kuma a ƙarshe wannan lauyoyi za su shiga su fita su tsaya musu wanda kuma a ƙarshe za ga duk irin laifin da ake tuhuma su da shi lalle an sike su dan Allah dan annabi idan yau ne farkon zuwan ka tasha ta ka danna mana alamar subscribe ka danna mana alamar ƙararrawa ka share din bidiyon da kai lakin muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla dama kai ka san gaibu ne wani dan iskan malami ne ko in ce wani dan iskan jahili wani dan me ake ce me suke kiran kansu ne yan ahadus sunna wani wallahi ban san sunan shi ba ban san sunan ka ba malam ni ka taba ganin na kafa wani na zaga ka zo kana ta magana na ce Tinubu ne shugaban kasa Tinubu ne shugaban kasa Tinubu ne shugaban kasa Tinubu ne shugaban kasa ba ni na sa Tinubu ya zama shugaban kasa ba Allah ne ina so ka san wannan ba ni na sa shi ya zama shugaban kasa ba Allah ne Tinubu ko shi ya kashe babana ba yanda zan yi da shi Tinubu ko shi ya kashe duk duniyar nan ba yanda zan yi da shi saboda Allah ya ce yayi sanda Allah yake cewa makiyinka ya zama kai ka sa shi yayi har kana kafa hujja da wata aya wanda jahili ne kai jaki ne masu ilimi su je su saurawa ka ce wai ta biyu ma ta tabi shi ina alabul musulman wa ma kafara sulaiman walakin shaina kafaru yuallimuna an-nasa sihir jaki jahili da kiki wawa malamin media ka je ka karanta abin da ka faɗa ka gani menene kace a wurin jaki meye Allah yake nufi ka koyi tafsir wallahi baka san tafsir ba wallahi jahili ne kai idan ni na ce zan yi karatu irin yanda kake yi wallahi baka iya fitowa ka karatu ba ka je ka tambaya wane ne malam Shamsuddin Khalifan Gausi a Zaria kai baka sanni ba wallahi ban niyyar fitowa na yi magana akan ka ba amma wasu kalamai da kai amfani da su wanda na ji mamaki mutum jahili irin ka yake amfani da irin wayannan kalaman da kuma Qur'ani da kai matargade shi yasa kawai na fito ne maka raddi ne ma magana ba niyyar magana ba saboda ni ba tsaran ka bane in ka tsaya ka kalli fasalinka da fasalina da kanka zaka gane kai matsiyaci ne a kaina amma ina son mutane su saurari kaɗan daga cikin abin da ya faɗa ya ce mun jahili ka kafirta ni yayi duk da dai bidiyon na da tsawo amma zan gutsura muku ku saurara ku ji irin abin da ya faɗa kuma ni ba ni na faɗa ba Allah ne ya faɗa na ƙara gaya maka ina da ilimin iya ganewa don haka wallahi azim ko ba ma san Tinubu abinda muka gano Allah ya kaddara idan kuma Allah ya kaddara ma mutum abu ko makiyinka ne ka sakin mai ko baka san shi na san kiyayyanka da Tinubu ne yasa kake magana don menene nace shine shugaba wallahi ko bana san mutum bana kasa faɗan gaskiya akai shi jahili wawan yaro sakare dabba jaki alade shege daƙiƙi dan iska amma ku saurara ku ji abin da yake yi gani a social media wani dan bid'a wani boka gani a social media waɗansu maganganu bid'a wani boka waɗannan maganganun idan wanda ya waɗansu maganganu waɗanda magana akan su ba suna iya yin tasiri a zukatan waɗansu daga cikin al'umma ba mai magana akan su ba suna iya yin tasiri a zukatan waɗansu daga cikin wani ne da na gani ana gaya masa ka ji wannan magana na banza wani ne da na gani ana gaya masa kalifan gosin ko kamar wanda ya kalle shi dama ya ga tattaccen dan bid'a kuma iya wannan kalifan gosin wanda ya kalle shi dama ya ga tattaccen dan bid'a kuma iya abu da nake tsammani wannan bangaren tijjaniya daga wancan bangaren ba wai wancan bangaren ba irin wannan kwabar daga wancan bangaren ba wai addini can dai bangaren ba a samu ba na mutane ba shi ya iskanci da rashin mutunci mu kurin ya alakanta abin da Allah da Annabi iskanci da rashin mutunci mu kurin ya alakanta abin da Allah ana magana shi wanda ake kai kalifan gosin nan abin da yace
makaranta shi wannan Allah ya wanda nuna masa wanda ake kira Khalifan Gausu Ko na kamar da wanda yake 27 tun wallahi Allah ya Allah ya nuna nuna masa masa. ko ƴan Najeriya sun fito sun so kamar yadda ya faɗa. Wato jama'a, lokacin da David Mark yake Senate President a Najeriya, bambanta lokacin da ake kokarin hada zanga-zanga yana ɗaya daga cikin wanda ya tashi a Senate ce duk uban da ya fita zanga-zanga a harba masa ruwan zafi ko a kama sa. Amma yau sai naga David Mark a gaba a wajen zanga-zanga. Yau ne naga an yi zanga-zanga karo na farko da banga dan sanda ya harba tiya gas ba, saboda baka yi suka harba ba dan ubanka. Babu wanda ya zo da tankar ruwan zafi ya zuba musu, saboda baka yi suka zuba ba dan ubanka, talaka aka raina. Babu dutse, babu komai. Saboda wannan zanga-zanga ita ce halattacciyar zanga-zanga, saboda Tinubu ya taba manyan ƙasa bai biya musu bukata ba. Amma ku sani, mu zanga-zangan da talakawa muke yi ta'addanci ne. Idan aka ce za a fito, wayannan mutanen su suke jagorantar cewa duk wanda ya fito a kama sa. Wannan mutumin fa da kuke wa zanga-zanga a cikin kunan babu wanda baya supporting lokacin da aka kawo shi. Kwankwasa lokacin a APC yake aka kawo Tinubu. Ameci yayi APC nan. Atiku Abubakar yayi APC nan. Tambuwal dan APC ne. Shi wannan David Mark din ma karshe shi Senate President yayi a APC. Amma ku sani lokacin Tinubu bai taba su ba, talaka ya taba to bai shafe su ba. Amma abin da zai kuntata ma ya bata maka rai, yanzu da Tinubu ya taba su za su fito zanga-zanga, har da talakan da ba a fito an taya shi ba, yanzu shi ya fito yake taya su saboda jaki ne, jahili ne, shi bai san darajar tashi rayuwar ba. Idan za ku farka ku farka, wayannan mutanen suna ɗaya daga cikin wanda suka tsaya tsayin daka, ko shi ɗan Rufa'i banda akwai problem a kansa yanzu haka yana hannu, da iya ɗaya daga cikin mutumin da zai jagoranci wannan abu. Idan za ka waye ka waye, sabgan nan ba dan kai ake yi ba, ana yi ne dan biyan bukata. Wannan zanga-zangan ba sun yi bane dan a rage maka kuɗin mai, ba sun yi bane dan a sauƙaƙa maka kuɗin abinci, ba sun yi bane domin a daina kashe ka. Wannan zanga-zanga suna yi ne domin jam'iyyar su. Jam'iyyar na tasu ce ba taka ba, baka da alaka da ita dan uwarka. Idan za ku waye, wallahi sai mun gaya muku gaskiya ko ba za ta muku daci. Wayannan mutanen ba masoyan ku bane. Wayannan fa da kake gani fa a wajen wannan zanga-zanga, majority of yan comment section ne. Suke zage mu ba ma san arewa, ba ma san talakawa, ba ma san waye. Yau ga su a bayan barayi wanda wayannan mutanen da suka fito zanga-zanga babu wanda bai rike shugabanci a kasar nan ba, babu wanda ba barawo bane, ba wanda ba azzalimi bane. Atiku Abubakar kai vice president, kuna ɗaya daga cikin wanda kuka sa kasar ta taho abin da taho. Duk wayanda suke gwamna a cikin masu zanga-zangan nan, babu wanda ya ba mu kasar shi, jihar shi wata gudunmawa a zo a gani, kowa ɗiban abin da zai ɗiba yayi. Yau saboda biyan bukatar su, kai talaka ka fito har da wani ihu a musu adalci, kai kuma lokacin da zaka fito neman naka adalcin su za su ce a harbe ka, zaka tayar wa mutane hankali. Idan zaka waye ka waye, mu ba dabbobi bane. Wannan zanga-zangan sun yi ne dan biyan bukatun su, kuma in Allah ya da bukatar nan ba za ta biya ba. Ni na san zuwa yanzu duk mutumin da yake da hankali ya riga ya fahimci su waye wayannan mutanen da na yi bidiyo akan su nake magana. Atiku Abubakar, Kwankwaso, Rotimi Ameci, Peter Obi, Tambuwal da dai sauransu ga sunan wanda suka fito suka gudanar da zanga-zanga yau a cikin garin Abuja. Na so a ce wannan zanga-zangan sun yi ta ne domin kare rai da dukiyar talakan arewacin Najeriya. Na so a ce wannan zanga-zangan sun yi ta ne domin mutanen Katsina, mutanen Zamfara, mutanen Sokoto, mutanen jihar Plateau, mutanen Borno da ake kashe su babu dare babu rana. Wannan zanga-zangan da kuka yi, na so a ce abubuwan da ke rubuta a jikin wannan banonin naku magana kuke akan talaka, rayuwarsa da dukiyar shi da abashi ya zauna lafiya a arewacin Najeriya. Amma kash sai naga sunan Tinubu ne, ma'ana kuna nema ne gun Tinubu kai tsaye ba wajen Allah subhanahu wataala ba. To in Allah ya yarda, Allah ba zai taba cika muku burin ku ya biya muku bukatar ku ba. Lokacin da ake kashe al'ummar ku, ake sace su, ake saka musu bom, duk wannan bai isa dalilin da za ku fito ku hau titi ku ce a wa talaka adalci ba. Sai yanzu da aka taba muku jam'iyyar ku, abu ne na aikin kasuwar kai da kai. Ya kamata idan talaka zaka gane ka gane. Wallahi ba muna fitowa muna muku wannan magana dan son zuciya ko dan biyan bukatar mu bane. Wallahi muna haska muku ne ku fahimci su waye wayannan mutanen da kuke tunanin suna kaunar ku, suna son ku gane cewa in ku ga sun fito sun hakikince akan abu, wallahi suna yin taran biyan bukatar ku ne. An kashe mutane a Zamfara, Sokoto, Katsina, birnin Kebbi, jihar Plateau. Ko kisan da aka yi kwanan nan a Jos ya kai shi kadai bai isa hujjar da su Tambuwal za su fito titi su ce ayi adalci, ayi binciken suwa suke wannan abun aka masu hukunta su ba. Amma idan abu ya faru da talakan Najeriya, akwai tsirarin mutanen da kai tsaye su muke nema saboda su suke iya mana maganin abin. Akwai irin su Barista Hamza Nuhu Dantani, akwai irin su Abba Hikima, akwai irin su Bula Bukarti, akwai irin su Sharfaddin da waye ire-iren wayannan mutanen. Idan abu ya faru a Najeriya a duk inda dan arewa yake, su suke fita su je. Su Kwankwaso ko lauya ba za su iya dauka maka ba. Rotimi Ameci ko lauya ba zai iya dauka akan abu ya faru da dan arewa ba. Haka Atiku Abubakar ko lauya bai iya sponsoring cewa ku je ku taimaki al'ummar waje kaza ya faru da su. Amma yau gashi
sun fito suna ihu akan jam'iyyar su nasu biyan bukatar. Idan mun gaya muku cewa mutanen nan ba kaunar ku suke ba su bane a gaban ku, sai ku ce ai wasu muke wa aiki. Babu wani gwamnatin da ba ma fitowa mu faɗa aibinta a arewacin Najeriya in dai suka yi mai kyau kuma sai mun fito mun faɗa. Ba uban da ke daukar nauyin mu, ba uban da ke bamu naira akan abin da muke yi. Muna yi ne domin yankin mu da al'ummar mu, saboda yanzu muna da damar da zamu faɗa aji, gaba ba lallai ba. In za ku waye ku waye. Wannan jam'iyyar ADC a cikin su babu wanda bai yi APC ba. Hasali ma su suka kawo jam'iyyar APC take mulki a yanzu, saboda gwamnati ba ta yi da su, sun ware kai sun ce muku su ne masu kishin al'umma. To Allah ganar da mu gaskiya. Na ba da kaina, na yarda a bani gwamnati ta bamu AK47 ko AK49 a mana training na wata daya, a haɗa mu da waɗannan sojojin da suke faman gwagwarmaya ba dare ba rana, da waɗannan 'yan sanda da civil defense da 'yan civilian JTF da suke faman gwagwarmaya wajen ganin an kawo ƙarshen tsaro. A mana training, a zuba mu a daji, mu fuskanci waɗannan yaran. Sa'o'inmu ne ai, wasu ma ba su kai mu ba, ba su kai mu mind ɗin da za a fito a yi yakin ba wallahi. A mana training, a haɗa mu da su, a zuba mu a dajin, ba za mu dawo ba insha Allah.